Mu je daga nan zaki tashi. Yawa, yaga ben. Ba yaga ben. Tsaya ba daga nan zaki fara yaga men din mutum da zaki ta yaga men sai kin fara bas ɗinki tukunna sannan zaki dauko da yaga men din. A'a to kai ba na ce maka yaga men. In kika zo wannan shine chorus din mana. To sai kin fara da bas ɗinki. Ban san shashanci. Mu je yanzu a ƙara. Ga Murja kunya Yaga ben. Kina ta yaga men an ce maki bas ɗinki zaki fara ba yaga men ba. Da bas zaki fara. Yaga ben. Ke natsu mana. Ki fara da bas ɗinki. A'a, obista ya kake gani za ta yaga men. Wallahi Me zaki yaga? Ana ta miya ki fara da bas ɗinki. Yaga ben. Ga mun da kunya ku ce mata ban san shashanci kuma ban san wawanci. Yaga ben. Ba maula zan ba bari. Yaga ben. Kukan kurciya dai jawabi ne, amma ma'abota hankali kaɗai ke ganewa. Muje zuwa. Yau dai cikin ikon Allah gidan jarida na BBC Hausa ya samu zantawa da Mr442 wanda aka fi sani da Mubarak, wanda dai ya yi batu daki-daki da yadda aka yi har ya jawo Safara'u jikinsa. Kazalika kwana-kwanan nan an ga ya jawo Murja Ibrahim kunya, wannan shahararre a TikTok ɗin, shi ma dai duk an ji ba'asi cikin wannan hirar tashi. Wanda aka fi sani da Mr442 ɗan asalin jihar Kaduna kuma ɗan ƙaramar hukumar Zaria, wanda asalin sunansa shine Mubarak Abdulkarim, ya dai tabbatar da cewa an haife shi ne a shekarar 1995. Lallai kam, lallai da iya cewa yaro ne kuma matashi. Duk da kasancewar ya ce ya yi karatunsa dukkaninsu a jihar Kaduna, amma fa daga iya primary zuwa secondary school. Batun matakin karatunsa kamar yadda ya faɗi zuwa matakin digiri za ku ji a cikin hirar da za mu sanya muku, yadda dai za ku saurari hirar daga farkonta har ƙarshe, domin dai ba mu buƙatar sai mun yi warwara na batun yadda ya gabatar da hirar nashi. Amma fa dai ya tabbatar da mutane cewa wato dai korar Safara'u daga fim ɗin kwana 90 ya so ya haifar mata da ciwon zuciya, wanda hakan ya saka ba ta zuwa ko'ina, ta shiga tashin hankali. Shi kuma ganin haka cewa sun kasance da shi da ita ƙawaye ne kusan shekaru 3 da suka gabata, hakan ya sa ya jawo ta a ciki domin kore mata wannan damuwa ta hanyar jefa ta a cikin sana'ar waƙa, wanda kuma hakan ya haifar da ɗa mai ido. Duk da kasancewar ya ce abin da ya fara ne a matakin gwaji, amma gwajin sai ba da matukar mamaki, wanda ya nuna hakika za a iya fara al'amarin a cikin sa'a kamar yadda kuma suka fara aka gani. Cikin wannan hira da aka gabatar da Mr442 har ya ba da ba'asin yadda aka samu wannan sunan nashi na Mr442, wanda ya faɗi asalin sunan da ake kiran shi kafin bashi wannan sunan. Sannan Mr442 ya faɗi ba'asin ta yadda ya fara waka kuma yana ɗan shekara nawa. Sannan ya ce waka ba baiwa bace a tattare da shi wadda ya tashi da ita. Shi fa ko yayi tamkar yadda ake koyar aiki haka ya bi sau da kafa har ya fahimci yadda ake waka har ya fito yana yi. Tun kafin iyayensa ma su farga su san yana yin wannan waƙar, lallai kam ya daɗe a cikin al'amari, wanda ya ce da ɗan ƙwallo ya so ya zama amma mahaifinsa bai so, hakan ya sa alatilas ya haƙura. Amma dai batun waƙa ya fara ne ta dalilin wani wanda ya bayyana sunan shi da kuma inda yake a matsayin mawaƙin da ya fara ɗora shi a studio, ya kuma rubuta masu waƙa, ya kuma tabbatar da cewa waƙan nan ya ɗora ta daidai. Mr442 ya taɓa ɓangarori daban-daban a cikin hirar tashi, wanda za mu saka muku ita yanzu idan kuna biye da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Akwai tambayar da ta daɗe tana ciwo mutane tuwa ƙwarya, musamman yadda ake gani yana ta lalata yarinyar mutane, ya hana ta zaman gida, kasalika yana yawo da ita gari-gari. An yi masa tambayar cewa shin idan ƙanwarsa ce Safara'u zai mata hakan? Sai ce haƙiƙa idan ƙanwarsa ce ta shiga ko kuma ta tsinci kanta a halin da Safara'u ta shiga, to haƙiƙa zai tabbatar ya yi mata haka ko don damuwar da take tattare da ita ta gushe. Mr442 ashe dai ba zazzage ne, saɓanin yadda wasu suke cewa ɗan Lagos ne, ashe dai ɗan arewacin Najeriya ne. Lallai kam
biri yayi kama da mutum. Gudun karkuce mun cika gudun surutu, ga dai hiran nan ku fara sauraron ta daki-daki, sannan kuma sai ku alƙalanci da irin naku basirar da kuma irin naku hikimar da kuma naku ilimin game da hangen nesa, domin dai an ce abu ƙwaya ɗaya kowa yana iya kallonsa ta sigogi da yawa, domin dai ba a taru an zama ɗaya ba. Hakika batun nashi da yayi dai daki-daki yayi batu ne cewa waƙoƙinsu mafi akasari da suke yi suna yi ne domin jawo hankalin al'umma, shi saka ala tilas dan su ja hankalin al'umma sai sun yi amfani da wasu kalamai wanda zai tunzuro al'umma su karkata kansu, idan har kuma suka yi suna suka kuma karɓu ake bibiyar su, daga bisani sa dawo hanyar daidai domin isar da saƙon yadda ya kamata. Amma yanzu da suke buƙatar madafa ba sa buƙatar wannan. Ga dai bidiyon nasa. To jama'a masu sauraro, yanzu dai hukunci ya rage gare ku, domin dai Mr442 ya bayyana muku ƙudurorinsa musamman ta wajen ƙoƙarin jawo wasu daga cikin al'umma domin dai a fara harkar fim wanda za su fara ɗorawa a YouTube channel ɗinsu. Kazalika ya yi batu akan cewa wato za su ɗauki sabbin mawaƙa wanda za su koyar da su waƙa duba da baiwar da suke tattare da ita. Wannan dai shine batun a ƙarshen wannan mako. Wai me haka? Me haka? Wai ina zaki? Ni gida za ni wallahi gida za ni ka bani ko da ni abin duniya da Idris ya zo yana zubo ki kina cewa wani zaki tafi kin so neman kuɗi kun so neman ba ki daki sana'a ba. Ina ruwan Idris da ni Idris har ka sama nake shiga da za a ce Idris ne ya zuga ni To dai ba ya gida zaki ba ga kin shi bane yana ta su kira cewa wai gida soyayya tun da sun samu na kira ta jin waƙoƙin soyayya. Soyayya kika zo yi nan. Soyayya kika zo yi nan. ni dai wallahi Allah sai na tafi gida na ya kai ni gida wallahi yana da ido wallahi yana da ido Ga inda zaki tafi.